Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon mai albarka. Ina gaida ku ne muku fatan alkhairi. Barkanmu da shan ruwa. Alkhairan da ke cikin wannan wata Allah ya tabbatar mu da su. Insha Allah ni Ummu Tarik zan gabatar muku da rice and cucumber juice. Abubuwan da ake bukata su ne kamar haka. Shinkafa wanda aka jika ta kwana ko ta ɗauki lokaci, sai kuma kukumba, sai karamfani, sai citta, sai kuma lemon juice. Kamar yadda kuke gani nan shinkafa ce wadda aka jika kamar yadda na faɗa. Na sa ta a blender da karamfani da citta da kuma ruwa. Na markaɗa shi. Sannan na sa rariya ina tacewa. Gashi nan masha Allah kun ga yadda yayi. Sannan za ki iya sa wani kayan ƙamshin ba dole sai wannan ba. Za ki iya sa cardamom ko su kimba da sauransu. Kayan ƙamshi dai wanda suka yi maki. Kuma in kin so za ki iya sa flavor. Masha Allah kun ga yadda kaurin shi yayi. Ga yanan na sa shuga kuma in kin so za ki iya markaɗa su duka tare da shi da shuga ɗin. Wannan lemon juice ne na zuba. Za ki sa ƙanƙara ko kuma ki sanya shi a fridge. Wannan juice yana da matuƙar ƙayatarwa. Sannan kuma kayayyakin shi ba wasu masu wuya bane masha Allah. Zai iya yiwuwa ma duka kina da su a cikin gida. Baya da buƙatar wasu abubuwa da yawa masha Allah. Kun ga yadda kalan shi masha Allah. Ga ƙamshi yana tashi. Kada ku bari a baku labari. Da fatan wannan bidiyo ya ƙayatar da ku. Na gode. Allah ya amintar da hannayenmu. Ma'assalama.